Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shirin na Arewa News TV. A yau za mu kawo muku muhimmiyar sanarwa dangane da ganin watan karamar sallah wanda ke nuna ƙarshen azumin watan Ramadan. Jikin labari. Hukumomi da kwamitocin duba wata a Najeriya sun buƙaci al'umma da su sanya ido domin ganin jinjirin watan Shawwal. Ana sa ran cewa za a fara duban watan ne a ranar 29 ga watan Ramadan, kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Idan aka ga watan, to za a sanar da cewa gobe ita ce ranar Idil Fitr, wato ƙaramar sallah. Amma idan ba a ga watan ba, za a cika watan Ramadan zuwa kwanaki 30 kafin a gudanar da sallah. Majalisar Ƙoli ta harkokin addinin Musulunci a Najeriya, karkashin jagorancin Sarkin Musulmi, na da alhakin tabbatar da wannan sanarwa ga al'umma baki daya. Haka kuma an buƙaci duk wanda ya ga watan da ya sanar da hukumomi mafi kusa domin tabbatarwa. Muhimmancin labari. Wannan sanarwa na da matuƙar muhimmanci domin taimakawa musulmi su san ranar da za su gudanar da bukukuwan ƙaramar sallah cikin tsari da haɗin kai. Muna fatan Allah ya karbi ibadunmu ya kuma ba mu ikon gudanar da sallah lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe, like da kuma share domin samun sabbin labarai cikin lokaci. Ni ne sunana daga Arewa News TV. Assalamu alaikum wa rahmatullah.